A farkon safiya haka ƙauye ke tashi, gida na ƙasa, hayaƙi daga girki da fara'ar jama'ar gari. Matan ƙauye na tsaftace unguwa da tsinke, alamar tsafta da tarbiyya. Samari na fita da awaki da tumaki kiwon, al'ada ce tun kaka da kakanni. Kasuwa ce ta da baibai, cike da gaisuwa, cinikayya da kayayyakin noma. Tsofaffi na hira ƙarƙashin mangwaro, hira mai cike da hikima da dariya. Yamma ta yi, yara na wasa, mata na girki. Rayuwar ƙauye mai cike da gatsuwa da ƙauna. Wannan shine ainihin ƙauyen Hausawa, tsafta, zaman lafiya da zumunci. Wannan sako ne daga Shamsu Ayuba Gangara.